kila in yi wata ɗaya ko ma fin haka. Ya juya yana kallon Ashina ya ce ki same ni gida anjima. Yana kaiwa nan ya yi mahaifiyarsa sallama ya fice. Ashina ta fashe da kuka ta zube ƙasa, ina ta ce me abin kuka, ai babu inda zaki. Ashina ta miƙe tana ci gaba da rusa kuka ta shige ɗaki. Washe gari da sassafe Ashina ta gama shirin makaranta ta bar gidan, sai da ta fara biya wa gidan abbanta don amsa kiransa. Yana breakfast ta shigo gidan, hakan ya sa ta nufi ɗakin mominta. Ta same ta zaune ta gaishe ta, babu yabo ba fallasa ta amsa. Khadija ce ta shigo ɗakin da shirin makaranta ta ce la Ashina yaushe kika zo? Ashina ta ce yanzu. Khadija ta ce mami ni zan tafi. Ashina ta ce jira ni mu fita tare. Abba na gama breakfast. Ashina ta tafi falo tare da Khadija. Abba na rufe jakar laptop ɗinsa da zai yi tafiya da ita. Khadija ya kalla ya ce je ki kira min mamarku. Ta juya ta koma sama suka sako tare da ita suka shigo falon suka zauna. Tuni gaban Ashina ya fara bugawa don bata san me abbanta zai gaya mata ba. Dama kullum ita cikin laifi take, gashi an samu wanda ya kuma kawo mata gulmanta. Ta juya ta kalli yar uwarta da ke kallon ta galla mata rara ta ɗauke kanta. Kujera ya ja kusa da gadon da take kai ya zauna yana kallon ta, hawayen da ya ki tsaya mata kawai take sharewa. Ya ce to ki bani dalilin da yasa ba ki son wanda ake son haɗa ki da shi. Da kamar ba za ta ce masa komai ba, sai kuma ta tsayar da kukan da take yi, murya can ƙasa ta ce saboda na san ba saboda Allah yake so na ba. Khalil ya kau da kai yana murmushi ya ce to saboda me yake son ki? Kin cewa komai sai wani sabon hawaye da ta shiga yi. Ya ce ki daina stressin kanki da kuka. Bata ce komai ba sai kokarin daina kukan da ta yi. Yana kallon ce yaushe ne bikin naku? A raunace ta ce saura sati 3. Khalil ya shi yana kallon sannan ya ce amma mijin naki ya zo dubi kuwa? Cikin kuka ta ce ni ba mijina ba ne kuma ba gansa ba, wai yana Egypt. Khalil zai yi magana aka buɗe ƙofa. Anisha ta shigo rike da farantin silba mai ɗauke da allurori da wasu magunguna. Da far'arta ta ƙaraso kusa da gadon tana cewa ya jikin Zina. Zina ta ɗan yi murmushi ta ce da sauki ko kaɗan. Anisha ba ta lura da cewa Khalil ba ne zaune kusa da ita don ya yi bakin ƙofar ne. Ya juya yana kallon ta ya ce ashe baki tafi ba. Da sauri Anisha ta juya tana kallon inda yake. Da mamaki juyawa ta yi tana kallon Zina, sannan kuma kallon sa. Ƙirƙirar murmushi kawai ta yi ta ce ban tafi ba. Tana kaiwa nan ta ajiye farantin hannunta ta juya ta fice da sauri. Khalil ya bi ta da kallo sannan ya ci gaba da yi ma Zina tambayoyin da yake mata. Ba shi ya bar ɗakin ba sai kusan karfe 6 na yamma. Bayan ya kira wata nurse ta yi mata allura da Amisha ta shigo da ta bata magunguna. Khalil ma fita harabar asibitin ya ga motar Amisha. Duk a tunaninsa wucewa ta yayi tsaki a zuciyar sai ce kin gamu da wahala yarinya, ko kaɗan mata marasa class ba sa burge sa. Gashi har yau bai haɗu da mace mai class irin nasa ba. Gun motar sai nufa ya buɗe ya shiga ya tada ya bar asibitin, sai dai ya fara yin magariba a hanya sannan ya iso gida babu kowa a falon su sai TV da ke aiki. Yana haurawa sama suka kusan cin karo da Mina, sai baya da sauri ta bi gefensa za ta wuce. Ya fusgo ta ce me ya kawo ki gidan nan? Duk da ta tsorata amma bata nuna masa ba. Ta dake ta ce wannan kuma na ga ai ba matsalar ka bace yaya Khalil. Matsi ta yi a bango ta yi yar ƙara, hakan ya sa ya sake ta. Da sauri ya buge mata baki sannan shige ɗakin sa ce Allah ya isar min mugu kawai. Tana kaiwa nan ta sauka ƙasa da sauri. Khalil na kwance ɗakin mominsa da daddare. Ta ce dama ina son mu yi wata magana Khalil. Khalil ya miƙe zaune ce ina ji ummi. Sai da ta gama abin da take sannan ta juya tana kallon sa ce kan Amisha ce Khalil. Kai ma ka san irin sana take maka, ba sai na gaya maka ba dai ko?
Nan da nan Khalil ya haɗa rai yana kallon ta ce so na kuma ummi. Ta harare ta sannan ta ci gaba da maganarta. Ɗazu ta zo ta same ni tana kuka. Miƙewa Khalil ya yi ran saɓace ce, ta ce miki mai ummi, ni fa wallahi ba na son ta, bata kuma kai matsayin in so ta ba. Me zan yi da macen da bata da aji? Yana kaiwa nan ya ce, sai da safe ummi. Sannan ya fice daga ɗakin, yana komawa ɗaki ya shiga neman layinta, ran saɓace, amma duk bai samu ba. Hakan ya kuma ɓata masa rai, kulla ɗakin sa yayi da makulli, sannan ya ɗauki makullin firij ɗinsa, ya buɗe ya ciro wine ya zuba a kofi ya shanye nan take. Sai da yayi hakan kusan sau uku, sannan ya faɗa kan gado ya yi rubda ciki ya lumshe ido. Miƙewa ya bayan kamar minti 5, ganin bacci na son ɗauke sa ya shiga bayi ya yi wanka. Ya wanke bakinsa, sannan ya fito ya isa kusa da gadonsa. Ya kashe fitila. Zai kashe fitila kenan ya ga takardun da ya ajiye tun shekaran jiya a gurin. Ɗauka yana kallon su lokaci ɗaya fuskar Ashina ta dawo masa. Zaunawa yana rewinding ɗin abin da ya gani shekaran jiya. Wallet ɗinsa ya ɗauka ya linke su. Ya saka su ciki don kar ya manta gobe. Washe gari karfe 2:30 ya bar ofis da nufi cikin gari ba gun masu gyaran mota ya yi fakin ba. Gama fakin ɗinsa take da wuya ya hango ta tana fitowa daga layin nasu da hijab ɗinta har ƙasa. Fitowa ya yi daga motar ya tsaya daidai inda ya san za ta bi har ta ƙaraso sannan ya ce, "He, minti 2." Juyawa ta yi da daren idanuwanta tana kallonsa. Shi ko ya haɗa rai don tun da yake bai taɓa tsayar da mace ba. Kai hasali ma bai taɓa fara yi ma macen da bai sani magana ba. Ta wani haɗa rai tana masa mugun kallo daga sama zuwa ƙasa ta ce, "Da wa kake?" Da mamaki Khalil ke kallon ta ya karyar da kai yana mata wani irin kallo yana nuna ta. Ya ce, "Da wannan abin nake." Wani matsiyacin kallo ta yi masa. Ta ja tsaki ta ce, "Kanka ake ji." Za ta canza hanya ya kuma sha gabanta. A fusata ta ce, "Dalla malam ka bani hanya in wuce ko kana hauka ne?" Ya ware ido ya ce, "Ni din ke hauka." Tsaki sai ta juya a fusace za ta koma inda ta fito ya fusgo ta da ƙarfi ya ce, "Ni kika ce ma mahaukaci?" Bai rufe baki ba ta sauke masa mari. Ya sake ta a hankali yana kallon ta da mugun mamaki tunin kallon ya dawo kansu. Tana hararansa ta ce, "Kaɗan ka gani." Juyawa ta yi abinta da sauri ta bar gun ta koma gida a fusata ta shiga gida. Ta cire hijab ɗin jikinta ta jefar kan kujera. Ina ta ce, "Me ya faru kuma?" Ta ba ta labari abin da ya faru. Inda ina ta ce, "Kin min daidai da hudu kika yi masa marin ma." A guje Khalil ya shigo compound ɗinsu da motarsa ya bar sa a nan tsakiyar gidan ya fito ya rufe motar ba tare da ya sa mata ki ba ya shige gida. Ɗakinsa ya nufa ya faɗa kan gado ya yi rub da ciki ya rumtsa idansa. Zuciyarsa na ci gaba da tafarfasa. Bayan minti 10 da shigowarsa aka buɗe ƙofar ɗakin. A hankali ya buɗe idansa da sauri ya juya don ganin wanda ya shigo. Anisha ce ta shigo ɗakin da sallamar ta ya miƙe tsaye da sauri ya ƙarasa inda take ya fusgo ta a fusace ya ce, "Wai ke ne ke kawo ki gidanmu?" A ɗan tsorata ta ce, "Ni gun ummi nake zuwa ya yi Khalil." Mari ya zabga mata yana huci ya ce, "Kike ce mata me?" Bai jira me za ta ce masa ba ya tura ta da ƙarfi ya nufi bathroom sai a sannan ya ji sanyi a ransa. Zuciyarsa ya daina masa zugin da yake masa da. Shawa ya sakar ma kansa a ban ɗaki. Bayan minti kusan 20 ya fito yana goge gashin kansa da tawul. Ya zauna kan gado fuskar nan tasa babu annuri. Ya buɗe firijinsa ya ciro wani wine ɗinsa ya kulle ƙofar ɗakinsa sannan ya kafa kwalban a baki sai da ya kusan shanyewa. Sannan ya ajiye kwalban ya dafa kansa ya kai minti 10 a haka. Sannan ya juya ya faɗa kan gado sai bacci. Ba shi ya tashi ba sai kusan magariba. Shi ma ummi ce ke buga masa kofa tana kiran sunansa. Ya miƙe zaune yana kallon agogo. Tashi yayi dauke da kwalban wine ɗin da ya sha. Ya mayar cikin firij sannan ya buɗe mata kofar. Ƙarfe 8 da kusan rabi Khalil ya sako daga upstairs
sanye da jallabiya milk color yana rike da mukullin motar sai karaso cikin falo ya ce ma ummi da ke bin sa da kallo zan je gidan sa Amisha. Ummi sai na dawo. Sai masa Allah ya kiyaye sannan ya fita. Tuki yake amma ba abin da ke masa yawo a kai sai abin da ya faru ɗazu. Ya murmushi mugunta yana shafa sajensa. Amazing. Mai gadi ya sa ya yi masa sallama da Amisha duk da ya shiga compound ɗin nasu. Mai gadin ya dawo ya ce ya ba da saƙon hon aka yi ma mai gadi ya buɗe da sauri sai ga mahaifin Amisha ya shigo. Khalil bai ji daɗin hakan ba amma dai ya fito suka gaisa da boss ɗin nasa. Alhajin ya ce ya baka shiga ba Khalil sai ka ce wani bako. Khalil ya yi murmushi ya ce ai tana fitowa abba komawa ya cikin mota bayan wucewar aminin dad ɗinsa. Amma wannan karon back seat ya shiga. A hankali take tafiya har ta ƙara sogun motar sannan ta tsaya ya buɗe motar yana kallon ta ɗauke kai da ganin ta kasan ta ci kuka. Wayar sai ya shiga ringin ya duba ya ga abban ta ke kiransa ya ɗaga. Abban na ta ce Khalil ka ɗan je clinic ka ɗauko mata magani don Allah wai cikin ta ke ciwo. Khalil ya kuma kallon ta sannan ya ce to abba ya kashe waya. Shiru Zinat ta yi tana kallon Khalil a ɗan tsorace ce yes that is the only way out in ba dai ki fito da wanda kike so ba sai in ya san yanda zan yi convincing ɗin dad ɗinki ya fasa haɗa ki da wanda ba kya so. A sanye ta ce to doctor mommy na fani dai ina son ta sosai. Ya ce daga baya we let her know anything. Zinat na share hawayenta ta ce I'm grateful doctor. Ya ce never mind sannan ya fice daga ɗakinta. Ta bisa da kallo Allah kaɗai ya san abin da take sakawa a zuciyarta. Shugawar kanin mom ɗinta ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. Ta sakar musu murmushi suka ce to ki tashi gimbiya an sallame mu. Wanda ya shigo bayan su ya sa ya haɗa rai ya ƙaraso kusa da isar da damuwa. Ya ce sannu Priti na an sallame mu. Harara ta galla masa ta miƙe da sauri ganin yana ƙirƙiran ɗaga ta. Ta figi hijab ɗinta ta sa ta bi bayan wasu daga ƙanin mom ɗinta da suka fita da kayayyaki a hannunsu. Harabar asibitin suka yi ido hudu da Khalil da ke zaune kan farar kujera. Roba da wani friend ɗinsa. Zinat ta sunkuyar da kanta. Khalil ya bi gayan da Zinat ta ce shine wanda ake son haɗa ta da kallo. Ya yi murmushi. 'Yan uwanta suka yi masa sallama da godiya sannan suka nufi parking space. Inda motar